wake da shinkafa da mai da yaji ni gashi ga saura me zan zuba maka mankuli koko manja kwashi tsaye kin ji ya kuma eh kai baban kaira ka ji tsoron Allah kin ga ki soke da kyawun ki soke da kyawun cin ki da ci ah lafiya ke lau takalmi akan abinci Allah yana gani aikin banza mu za a yi wa kare arziki Mia Enterprises brings forth a must-watch derby. Gida da waje. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ramlatu. Point of correction. Ko kace mini Hajiya, ko kace mini Ranki Dade. Sai 11 ka zo aiki. Abin da ya kamata ka zo karfe 8. Aya gurin Ranki Dade. Dauko mun lemo a fridge. Me haka ka san ko a gida bana shan bakin lemo. Ga wannan, akwai mota nan. Zaka wanke mai. Minti 5 kuma zaka je ka wanke. Nagode General Malam. Gida da waje. Rai sai ya fashi. Ga ranan yazo. A taimake ni. Yaushe ka bar ni har shedan ya aure zuciyarka? Da har kake tunani akwai albarka cikin haram. Allah gafa ka. Ai kai ka fa kowa sani. Gaskiya za mu rabe hanya da kai. Kwarai kuwa ko Ayuba ne. Ka san da shi ya tsuguna ya banko na rantsai da Allah zaka je ka a gidan maza babu irin malagancin da ba ta yi mu a gida amma ka kasa gode mata kai kai a har ki soma ya da kana da wanda mutum yana shiba din duniya to me a ciki gida ta waje daga yau idan ka ƙara zuwa latti ka kori kanka da kanka a aikin nan sai me idan kin kore ni biki birge ni ba sai kin dauki amsa ko kin zagaye gari kina na kori miji na daga aiki sannan hankali na ya kwanta me yasa zaka yi mun iyo a office Me yasa zaka mayar min da office kamar gidan kallon kwallon kafa? Me yasa zaka mayar min da office kamar dandalin din siyasa? First and last, kada ka ƙara. Gida da waje. During office hours, she's masterly, autocratic, decisive and domineering. Gida da waje. At home, he is authoritarian, dictatorial, commanding and dominating. Gida da waje. Abdulrahman kai barawo ne. Ni barawo ne. Barawo gida da waje Allah yana ji kuma yana gani zaki banda wannan magana ko ba zaki bari gida da waje tun tana karama ka fara sa ta hawaye dala rufin baki Allah yana ji kuma yana gani lafiya nake ta jin hayaniya ina daki ina kunya ina zan kai shi sharri akai masa Allah yana ji kuma yana gani gida da waje watch the first leg the second leg and the final au ya wannan iya shege bokan nake baki ni din nake gani abanni sai ta Allah ko zaki kina tafi ni gida da waje me wannan mashin dama tsohon mashin aka baka a sabo ne kawai garin dama na ne naje da sai da shi na siyo wannan dan shine da ni kin sani bana ƙarya daidai ruwa daidai tsaki nake abu to me kai da kudin ha ba ko a zamanin mulki wallaka ai ba haka ba dukiya ba kake manta umarrin me ita take ci gida da waje story and screenplay Awal M Sarki executive producer Ansari Abdul Qadir co-producer gida da waje from the Kannywood successful producer Muhammad Mia and directed by the man with the magic torch Sadiq and Mafia gida da waje me ya kawo ka office ina 12 ka manta da yarjejeniyar da muka yi ni da kai da ka rubuta da kanka ba aiki bane kawai yanzu amshi daga ina kuma injiwa amsoshin tambayoyinki na ciki to ga bude ka karanta inji ba fa'ida bude in karanta abinda hannuna ya rubuta domin ba a gargashin office ɗinki ta zo ba a gargashin iko na ciki to me kake nufi wannan wasikar ruwan jakara ce in biki shata abin ni ba zaki shata ga wani gida da waje wannan wani irin abu ne haka wai kai kullun kenan sai ka dinga irin wayannan abubuwa to ni ba na tsoron wata takarda kike ne ma ki mai office ɗinki kamar dandalin ƴan siyasa ko gidan kallo yau kuma mai dogabacci shi zai bige da gengedi Gida da waje. Watch the first leg, the second leg, and the final.